mallam ya da ƙaular zur, dukkan maganganu na batsa da alfasha sun shiga. Annabi ya ce mallam ya da ƙaular zur, duk wadda ba zai bar ƙaular zur ba, wal amala bihi ko aiki da shi, shine a zo a kawo mai jita-jita ya hau kai, a kawo mishi magana wadda ba ta da tushe ya hau kai. Duk wadda ba zai bar ƙaular zur ba, wal amala bihi ko aiki da shi, wal jahal ko wauta da dabbanci. Annabi ya ce falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu, to Allah ba shi da bukatar wannan mutumin ya bar abincinsa da abin shansa. Ma'ana karfa ka ɗauki azumi baka ci ba baka sha ba ka zo ka ce a biya ka. In dai har ba za ka bar ƙaunar zur ba, in dai ba za ka bar aiki da shi ba, in dai ba za ka bar munanan ayyuka ba, annabi ya ce to Allah ba shi da bukatan ka bar cin abincinka ko shan ruwanka.